Ba kowa ne yake da irin zuciyarka ba, ba kowa ne zai gode maka ba ko kuma ya gode wa abin da ka yi gare shi ba. Wani lokaci samun irin wannan zuciyar a rayuwa yana da matuƙar wahala. Ba za ka taɓa iya burge mutane ba, kuma daman ai hauka ne ma ka ce za ka yi ƙoƙarin burge mutane a maimakon mahaliccinka Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ka san yaya ake burge Allah kuwa? Shi ne yin abu domin sa kaɗai, don neman yarda daga gare shi da kuma yi masa biyayya. Saboda haka duk abin da za ka yi shi domin Allah, domin haƙiƙa shi Allah baya taɓa tozarta ayyukan masu kyautatawa. Don haka me zai hana ka tura wannan tunatarwa ga 'yan uwa musulmai domin su masu amfana? Tabbas wajen turawa kana da lada. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV.